wanda yake masu aiki masu ƙarfi su kasa yin aiki abin ya gagare su. Wa innamal wahyi wal qur'an, sai dai shi wahayi da alqur'ani wa shar'i da shari'a ta annabi sallallahu alaihi wasallam shara'ahu ar-rahimur rahman, wanda ya shar'anta shi shine Allah ta'ala mai jin kai mai tausayi. Tunda ko mai tausayi mai jin kai ne, shine ya bada aiki baya bada aiki mai wahala. Waja'alahu muwassilan li sa'adati wal falahi wal fawz, kuma ya sanya shi shari'a mai sadarwa ne ga arziki na gidan duniya da lahira, da samun rabon duniya da lahira, da samun tsira ta duniya da lahira. Wasa halahu ghayat at-tashil, kuma ya sauƙaƙe shi matuƙar sauƙaƙewa, bi ma'ana an sauƙaƙe shi, wasa halahu ya sauƙaƙe shi ghayat at-tashil matuƙar sauƙaƙewa. Wa yassara kulla turqihi wa abwabihi, da aka sai Allah ya sauƙaƙe dukkan hanyoyin addini suka zama masu sauƙin shiga ne, ƙohohi na addini suka zama masu sauƙin shiga ne. Waja'alahu ghiza'an lil qulub, ya sanya shi kuma shi bin shari'a ta addini wani abinci ne na zuciya, wanda ita zuciya za ta aikata addini ta ƙara ginuwa, ta ƙara ƙarfi, ta ƙara imani. To in an mata tsadar shi ba ta iya aikatawa, to sai ta yi rauni, kenan sai ta zama imaninta yana raunana tunda an aza mata abin da ba ta iya. Shi kuma ayyukan shari'a su ne abincin zuciya, su ne take ƙara ƙarfi, take ƙara imani da bin Allah tabaraka wa ta'ala. Wal arwah, da kuma rayuka, da ibada ne rayuka suke gyaruwa su zama rayuka na ƙwarai, masu ɗabi'o'i na ƙwarai da halin ƙwarai, idan akwai bin shari'a ta addini. To idan akwai tsanani shari'a ba a iya bi, da kai mutane za su zama lalace, idan rayukan su za su zama raggayen rayuka, za su zama marasa kyau, saboda ba su samun yanayi mai kyau. Wa rahatun lil abdan, sannan kuma hutawa ne ga jikunkuna. Idan kai ayyukan alheri, kai ibada, sai ka ji daɗi ga cikinka. Kadiba duwaye azumi yake, amma in kai azumi kuma kana shan ruwa ka dan huta awa ɗaya awa biyu, sai ka ji kuma kana jin daɗi, kana jin tun cikin wannan daren ba sai gobe ba, da shan ruwanka lokaci kaɗan sai ka ji kuma ka ji ƙarfi, sai ka ji kana burin gobe in kai sallolin dare, kai qiyamul layl, ta kai cikin wani nishaɗi, kana jin daɗi. Kawai da sai ka ji ka kawai kamar wanda aka ma kyautar wasu ɗan jikunoni, sai ka jin kana takawa da ƙarfi, kuma ibadar dare ce da kai ita ce ta ƙara sama wannan nishaɗi, saboda jikinka ya samu abincin da yake so, gaza da yake so. Haka alheri in kai zakka ka hidda, kuɗi ne ka ɗauka ka bada naka, amma sai ka rika jin daɗi ga zuciyarka, ka rika jin ƙarfi ga jikinka. Haka wata kyauta idan mutum yi alheri, sai ya rika jin daɗi, shi ya ɗauka ai shi ke jin daɗi. Wannan duka yana nuna ashe su ayyukan shari'a ba dan a wahala ba. Ayyukan shari'a ayyuka ne wanda suke ƙarfafa zuciya, su ƙarfafa rayuka, su ƙarfafa kuma jiki. Ma anzalna alaykal qur'ana litashqa. Fatalaqatu alfitra as-salima, sai ya zamo ɗabi'a lafiyayya, sai ta haɗu da karɓar wannan shari'a wal uqulul mustaqima, da kuma lafiyayyar hankali sai ya haɗu da shari'a bil qabul da karɓa, wal iz'an da kuma gaugautawa karɓa. Kenan karɓa tare da gaugautawa ba tare da wuri jikiri ba. Da ilmi ha, saboda saninta, bi mahtawa alaihi min alkhairi, dan abin da ta kewaye akan shi na alkhairi fi duniya wal akhirah, na duniya da lahira. Dan haka duk wanda yake da ɗabi'a ta ƙwarai da lafiyayyen hankali, to zai gaugauta karɓar dokoki na shari'a ta addinin musulunci, saboda ya san alkhairar da ke ciki. Duk in ka aikata gaba kai ba baya ba. Wani hada qal, dan haka ne Allah ta'ala ce illa tazkiratan liman yakhsha, ay illa liyatazakkara bihi man yakhsha Allah ta'ala, sai wanda ke jin tsoron Allah madaukakin, sai dai dan wanda ke jin tsoron Allah madaukakin sarki ya wasu, yasa ake saukar da ayoyin alqur'ani. Fa yatazakkaru ma fihi min at-targhib, sai ya wa'azu da abin da ke cikin shi
na kwadaitarwa ila ajalil mutalib ko ila ajallil mutalib ya zuwa mafi girman abin nema fa ya amaru bi zalika sai yayi aiki da wannan wa min at-tarhibi an shiqai wal khisran da kuma abin da ke cikin shi na tsawatarwa daga tabewa da asara idan ka saba mabin shari'a dan haka fa ya abu nafsahu sai mutum ya tsoratar da kanshi wa ya tazakkaru kuma ya bihi bihi al-ahkam al-hasara al-shar'iyya al-mufassala sai ya wa'atu da shi da hukunce-hukunce wanda suke masu kyau